kai tsaye daga wannan masallaci na Trademore Central Mosque Nugui Abuja. Muna nan cikin suratul Anfal kuma yau za mu tashi aya ta 45. Ayar da ayoyin da muka karanta jiya mun ji Allah yana sarri ne na ni'imomi da ya yi ma annabi da sahabbai ta yadda Allah ya sauwake musu duk wasu sababba na samun nasara a wannan yaƙi na Badar, kawo daga wato wurin tsayawansu inda suka yi bezin ɗin rundunansu. Shi kan shi wannan wuri Allah ya zaɓan musu wannan wurin kuma ya zamanto alkhairi a gare su, saboda wurin ya fi dacewa da fada, ya fi ba da tabbatuwa ga dawakai da mayaka. To wurin ya zamanto additional advantage ne ga rundunar musulmi. Sai kuma wani rahaman Allah, duk da musulmai ba su da yawa a yakin, kuma rundunar kafirai sun ninka su kusan ninki 3, amma Allah ya nuna ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki cewa ai rundunar kafirai ba su da yawa, kuma har annabi ya ma sahabbai albishir da aina gansu a mafarki ba su da yawa, nan ko suna da yawa, sun ninka su sau 3. kaga wannan ma a rahama ce ta Allah, saboda kada su karaya. Haka zalika da aka fuskanci runduna nan ma dai Allah sai ya nuna ma su sahabbai cewa wanda za mu yaƙa ba su da yawa. Su ma ɓangaren makiya sai suke ganin ai sahabban su ma ba su da yawa. Duka dai Allah wato ainihin cikin hikiman shi yake nuna ma kowa da kowa cewa wannan ba mu da yawa, wancan ba su da yawa, saboda ya zamanto liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, saboda Allah ya hukunta wani al'amari da ya kasance mai faruwa la mahal. Kuma Allah ya ce wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ne al'amura duka suke komawa. To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu a'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim min hamdihi wa nafthihi wa nafthihi. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Allah ya ce a waɗannan ayoyi wanda su biyo bawansu, Allah yana gaya ma mummunai sabubban samun nasara ne a filin daga, kuma sabubban samun nasara akan abokan gaba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa duk in ka ji ya ayyuhal ladina amanu to ka bashi sauraronka, fa alqi ilaiha sam'a, ka kasa kunne ka ji me za a ce. Imma khairan tu'maru bihi aw sharran tunha anhu, ko dai alkhairi da za a umarce ka da shi ka samu lada, ko kuma sharri ne za a hana ka.
to Allah sai ya kira masu imani yace idza laqitum fi'atan idan kuka haɗu a filin yaƙi da fi'atan da wasu hinjuna ta kafirai ay ta'ifatun min al-kuffari tuqatilukum sai kuka ga wasu bangarori na kafirai da suka zo da nufin yaƙan sai Allah ya ce to fasbutu to ga sirri na cin nasara sirrin cin nasara da kowace runduna ta zo da nufin yaƙanku shine fasbutu ku samu tabbatuwa likita ne yanzu Allah zai karanto musu sirrurrukan da ke sa a ci nasara ne a kowane haɗuwa fasbutu ku tabbatu wato ku samu kafewa da dagewa akan yakan nasu kada a ce kun yi ƙasa a gwiwa wasta'malu sabra wa habsun nafsi ala hadhihi ta'ati al-kabira ku yi haƙuri ku tsare kanku akan wannan da'a mai girma allati aqibatuha al-'izzu wan-nasr wanda wannan da'a daga ƙarke ne za a samu ɗaukaka ne za a samu nasara to Allah madaukakin sarki ya fara gaya musu abu na farko fa shine fasbutu ku samu tabbatuwa domin a wasu wuraren Allah madaukakin sarki yana cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun idan raɗaɗi ne da zafi Allah ya ce kuke ji to su ma makiyanku suna da raɗaɗi suna jin zafi kamar yadda kuma kuke jin zafi haka in an tare su ko an soke su za su ji zafi jini zai zuba bambancin su da ku wa tarjuna min Allah ma la yarju kuna buri da fatan wani gara bata da wani lada a wurin Allah wanda ma la yarjuna su ba sa fatan shi kina ashe ana karantar da mu'minai ne cewa haƙuri fa za ku sai kun dage shi yasa Allah ce yake cewa allazina amanu siru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun ya ku waɗanda suka yi imani isbiru ku yi haƙuri wa sabiru ay ghalibu a'da'akum bis-sabr shine musabara shi yana haƙuri kai ma kana haƙuri to Allah ya ce za ka ci nasara a kan shi ne in ka fi shi haƙuri wato Allah yana bawa wato ainihin sahabbai wannan ka'idar ce dole sai kun kafe sai kun dage ba za ku sanya tsoro ba in ba haka ba ba za a ci nasarar da ake nema ba to bayan sirri na farko na samun nasara Allah ya ce tabbatuwa wanda yake iya tabbatuwa bai ja da baya ba bai ruga ba dole shi zai ci nasara to haka zalika wannan sirrori da zamu ji nasara haka dukkanin sha'anin rayuwar mu ne da kullum yawa wanda ya tsaya aka buga aka kada aka raya da shi daga karshe shi ke nasara amma wanda da an kafza bugu daya ko ko jarabawa daya ko ko kalubale daya sai da sa ya ja da baya wannan ba zai taba cin nasara kalubale wannan yazo kana nan baka ja da baya ba baka matsa ba to wannan shi ke cin nasara to sai Allah ya kuma ba su wani sirrin na biyu sai ya ce wadhkurullaha kathiran ku ambaci Allah ambato mai yawa zikirin Allah na daga cikin sirrurruka na samun nasara a rayuwa gabaki daya sannan kuma khususan a wurin yaki shi yasa ma aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai cikin masu azumi wane ne yafi alkhairi ne wane ne yafi ladan azumi
wane azumin shi yafi na kowa sai annabi ya ce aktsaruhum lillahi dhikran wanda yafi kowa ambaton Allah yayin da yake azumi to nashi yafi na kowa domin shi ibada gabaki ɗaya da sallah da azumi da zakka da aikin haji da dawafi da sallah da sauran ibadu an shar'anta su ne li iqamati dhikrillah dan tsaye da ambaton Allah saboda haka a wurin yin wannan ibada wanda yafi tsaye da ambaton Allah to nashi ya fi yawa shi yasa annabi ya ce afdalul hajj al-hajj was-sadq aikin haji mafi falala shine wanda aka cika shi da zikirin Allah ana daga murya da talbiya labbaik Allahumma labbaik da sauran zikirori sannan kuma aka zubar da jini a cikin shine hadaya din nabi ce shine mafificin aikin haji kaga ashe zikirin nabi ya ce inna ma ju'ila at-tawaf was-sa'yu bayna as-safa wal marwa wal wuquf bi arfa yace li iqamati dhikrillah wannan tawafi da sa'ayi da tsayuwan arfa da sauran ibadun aikin haji an shar'anta su ne dan tsaye da zikirin Allah target din shine a ambaci Allah kuma ta sallah Allah cewa yi wa aqimis salata sai ce zikiri ku tsaye da sallah domin ambatuna to kaga hatta wato ainihin a cikin ibadun watan Ramadan Allah ya ce wa tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun so da haka mu cika kwanakin mu na wannan wata da zikirin Allah wanda yafi yawan zikirin Allah da azumin shi yafi na kowa to haka zalika ga mayaka daga cikin sababi na samun nasara shine al-iktharu min zikrillah idan kuna yawan zikirin Allah a filin daga Allah ya ce la'allakum tuflihuna to za ku ci nasara tabbas ayatudrikuna ma tatlubuna min al-intisari ala a'daikum abinda kuke nema na nasara akan makiyanku za ku samu wannan nasara fas-sabru was-sabat malan sai yace kaga a wannan ayan an hada musu abubuwa guda biyu ne ko kace uku as-sabatu shine abin da Allah ya faɗi dagewa da tabbatuwa da cijewa wanda in ka buɗa shi yana da alaka da hakuri domin in ba a yi hakuri ba za a iya dagewa a cije din ba to sai dai ita ma hakuri tana nan a gaba za ta zo sai wal iktharu min dhikrillah sai aka ce musu ku yawaita ambaton Allah to idan kuka yi haka to min akbaril asbab lin nasr to waɗannan abubuwan su ne mafiya girman dalilai na samun nasara to dole ne da zamana ku dinga yawaita zikirin Allah akwai hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi riwayat Abu Dawud Hakim annabi sallallahu alaihi wasallam yace isnatani la tarudani addu'o'i biyu ba a mai da su annabi yace addu'a inda nidai addu'a yayin kiran sallah sai yace wa du'a inda bala'i ko inda ba'th da kuma addu'a a yayin da runduna ke fuskantar runduna a yayin yaki in mutum yayi addu'a to wannan addu'a ma la turaddu ba a kore ba ta faɗi kasa to ashe yana nuna yawaita zikirin Allah a yayin yaki yana daga cikin dalili da ke sa a samu nasara ya ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkuru Allaha katiran la'allakum tuflihun to sai dalili na gaba da ke sa a samu nasara sai Allah ya ce wa atiiu Allah wa rasulahu ku yi ma Allah da'a ku yi ma manzon Allah da'a istimali ma amara bi wurin aiki da abinda Allah da manzansa suka yi umarni da shi wal mashi khalfa zalika fi jami'il ahwal kuma ku tafi akan haka a dukkanin yanayin da kuka samu kanku
a same ku da yin ma Allah da'a da yin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku samu jayayya, a samu ja'in ja tsakanin ku rundunar musulmi ko tawagar musulmi ko al'umman musulmi. In aka samu at-tanazu' to wannan yujibu tashattutil qulubi wa tafarruqiha, yana wajabta rarrabuwan zuciya sai a samu sabani. Jayayya yana kawo sabani. Idan wannan ya ja to wannan ya saka, amma in wannan ya ja wannan ya ja ko igiya ne ma ai sai a tsinka ai. In wannan ya ja wannan ya ja za a tsinka kowa ya rasa. To haka zalika in wannan ya ja wannan ya ja zukata suna tsinkewa sai ya kawo rarrabuwan kai. Amma da wannan ya ja sai ka sakar mishi kawai don a zauna lafiya. Da ya ja baka ja ba ka sakar mishi, hakan baya nuna wai shine mai gaskiya. Ba haka yana nufin shine mai gaskiya ko shi yayi nasara ba, kai da ka saka dan zaman lafiya kai nasara. Domin akwai wanda in ba a saka mishi aka yi ba to ba za a zauna lafiya. Shi kullun sai dai abu yanda yake so, to kana iya bi din dan a zauna lafiya. Wala tanazu, Allah ya ce kafu ya yi. Sai Allah ya faɗa illan ja'in jadan nan sai ya ce fatafsharu, za ku yi rauni. Ai tajbaru, wato za ku yi rauni. Wa tadhhabu rihukum, ƙarfinku shine arrihu an, wato iska, amma anan bi ma'ana ƙarfi da kuke da shi, kata ustunku tazhabu. Idan kuka yi ja'in ja to za ku yi rauni, kuma anan ƙarfin ku sai ya. Domin indai aka yi ja'in ja to za a samu rabuwa, to da an samu rabuwa kuma ƙarfi ya tafi, sai a samu rabuwar kai. To kuma su dama makiya babba abin da suke so su ne kan musulmi ya rabu. Domin haɗin kan musulmi matsala ne gare su. Kafaran duniya gaba ɗaya abu na ƙarke da za su yi burin ya faru shine musulmin duniya kansu ya haɗu. To da an ce kan musulmin duniya ya haɗu to khilafa islamiyya ta dawo ke. Khalifanci na musulunci zai dawo. Za a sami amirul mu'minin na duniya gaba ɗaya wanda duk musulmin duniya shi suke saurari. To wannan kuma matsala ne ga kafirai. Haɗin kan musulmi matsala ne gare su. Shi yasa duk yanda za su yi su ga kanmu ya rabu sai sun yi. Shi yasa suka dinga yakan wannan gwamnati na musulmi ta ƙarke ita ce Ottoman Empire, suka dinga yakan sai suka karya ta gaba ɗaya, suka rubuce ta. Wannan tun da ta da ba a ƙara samu. To haɗuwan kan musulmi matsala ne gare su. Kuma haɗin kanmu shine babban ƙarfinmu. Shi yasa ma har Allah yake goranta mana, yace ya ayyuhal ladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Allah yace kafirai sashin suna son tashi, su kansu haɗe, suna tare da juna, suna jibintar lamarin juna, suna haɗewa. In dai aka zo maganan wato ku musulmai a lokacin kansu zai haɗu, kowa yana aje sabanin shi a gefe, in dai maganan tunkarar ne akan musulmai ne da ba su matsala. Sai Allah ya ce illa taf'alu, kun ba ku haɗa kanku ba kuma ku so junan ta kuma fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, za a samu fitina a doron ƙasa da barna mai girma. To Allah madaukakin sarki anan ya nuna mana daga cikin sirrika na samun nasara a filin yaƙi a kuma dukkanin al'amuran mu na rayuwa shine yin ma Allah da'a da manzansa. Kai ma Allah da'a, kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Abinda Allah ya ce kai kai, wanda Allah ya ce ka bari ka bari, ko da kuwa ranka yana so, amma ka fifita son Allah akan son ranka. Ka fifita son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan naka san. To in dai zaka yi haka, to sai Allah ya ta shige maka gaba a al'amuran ka, yana sanya albarka a ciki. Ko da kuwa wani matsalan ya biyo baya a sanadiyan biyayya da kai ma Allah da manzansa, to Allah ya maka alƙawarin sai ya baka mafita.
nabi ya ce man taraka shay'an lillahi awadahu Allah khairan minhu. Duk wanda ya bar abu saboda yin ma Allah da'a, saboda yi ma manzon Allah da'a, sai ka bar wani abu duk da kana so, duk da akwai wani amfani da zaka samu a ciki, amma saboda ya saba ma Allah da manzon sa sai ka bar shi. Annabi ya ce to awadahu Allah khairan minhu, Allah zai musanya ma da wanda ya fi shi alkhairi. Kaga rashin yi ma Allah da'a da manzansa, ai mun karanta a can suratul Ali Imran a yakin Uhud, mun ji shine abin da ya ba wa musulmai matsala a yakin Uhud a can baya. Saboda Allah madaukakin sarki yace awalam ma asabatkum musibatun kad asabtum mislaiha qultum anna hadha. Allah yace qul huwa min indi anfusikum. A yakin Uhud an samu wato matsala dan rundunar musulmai kusan kace ita aka yi galaba a kanta. Duk da yakin bai kare ba, ba a gama yaki ba, domin yakin Uhud ba a kare shi. Yakin Uhud ya tsaya ba a kare shi ba. Sun dauka sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hausa man dutse, sahabbai suna ba shi kariya, sun zagaye shi bayan runduna ta rugurci, da yawa wasu sun arci, sai kaɗan da suka dawo suka yi ba annabi kariya a jikin dutse, har dai Qurayshawa suka wuce suna musu isgilanci. To sai bayan da suka tafi ne sai suka ga to ai ba a gama ba, tunda ai Muhammadun na raye. To shine sai shi dan ya zugo su cewa to ku dawo, wannan yakin yau sai an yi ta kare. A daidai wannan lokaci kuma an samu casualties bangaren musulmi ya fi yawa, dan an fi kashe musulmi sun kai 70, hadda su sai na Hamza, su Mus'ab bin Umayr da sauran manyan sahabbai. To ko da suka dawo lokacin annabi sun riga sun komo Madina, sai kuma Allah ya umarni cewa duk wanda ya je Uhud to ya mai da sulken yaki, ya dauko takobi ya dawo, ko da ciwo a jikinka ka karasa kayan yaki ka fito. Wanda suka je yaki aka ce duk su dawo, ba a gama ba. To cikin ikon Allah sun fito kuma sai Allah ya watsa aniyan waɗancan da suka dawo, sai Allah ya kora sai ba a yaki. Amma dai ka iya cewa bangaren musulmai su suka fi samun rauni ne yawa. To shine sahabbai suke cewa anna hara, kuma Allah ya ce musu qad asabtum mislaiha. A yakin Badar da muke karanta yanzu kuma musulmai su suka yi nazara, domin sun kashe arna 70, sun kama arna 70. Su kuma a yakin Hudu musulmai 70 aka kashe. Shine Allah ya ce kad asabtum mislaiha, irin su biyu kuka kama, kun kashe 70 kun kama 70. Amma kuma a wannan karan yakin Hudu ko an kashe muku 70 ne kawai. Kun ga har yanzu dai wato ku kuke gaba. To sai suke cewa anna hada, yaya aka yi muka samu wannan rauni, ya aka yi wannan nasara akan mu. Sai Allah ya ce kul ka ce da su huwa min indi anfusikum, ku kuka ja mu kawai. Shi kuma abin da ya faru shine saba ma manzon Allah, saba umarnin manzon Allah shi ya ja masu wannan matsala. Ar-rumatu, yan kibau da annabi ya daura su a saman dutsen Uhud, yayi positioning din sahabbai, sai ya samo wasu sai ya ba su duty outpost din su, aka ce nan saman dutse za ku tsaya, nan ne wurin aikin. Asaben ɗinku su ne ba mu kariya da tsaro ta saman dutse, ka a hauro ta nan a yaƙe mu ta baya. Annabi ya ce kada ku sauko hatta laura aitumuna taqafuna tsayu. Annabi ya ce ko kun ga tsuntsaye na mana ɗauka da hankaka ke ma ɗan tsako, annabi ya ce ka ku sauko daga kan dutsen nan ku zaman. Kaga wannan standing order, kuma yanzu ko a military setup ma ai matsala ne da aka ce an bada umarni sai wani ya saba, ai ba a yarda da indiscipline, matsala ne, yana kawo rugujewar runduna. Ina ba ta mun gane. Shi yasa ma duk wanda aka bashi umarni ya tsaya akan umarnin sai kaga har yaba mai ma ake yi. Ina ba ta mun gane. To su kan sun saba, me yasa kuma suka saba din?
san abun duniya. Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Cikin waɗannan rumatu da suke kan dutsen da aka fara cin nasara a yaƙi, a farkon lamari musulmai nan da nan suka yi nasara, suka watsa rundunan kafirai. Ashe su sun raba rundunan su gida uku ne, kashi ɗaya ne aka yi nasara a kansu, akwai kashi ɗaya can baya, sannan akwai kashi ɗaya da ta zagayo ta bayan dutsen Uhud wanda sahabi Khalid bin Walid kafin ya musulunta kenan shi ke jagorantar wannan runduna. Shi ne wato chief of army staff na Qurayshawa, Khalid bin Walid, kuma har bayan musulunta shi ne chief of defense staff ma na musulmi gaba ɗaya. Babban kwamandan yaƙi ne ga Qurayshawa, shi ne military commander Qurayshawa, shi ne military commander. Kuma ko da yin musulunta da title ɗin shi yana shigowa aka ba shi title ɗin saboda ya iya ya za aikin shi. To yana nan yayi dako da a baya su ba su san abin da annabi ya hango ba, da ya aje su a saman dutse sai kafa su suka sauka. Domin mene? Sun ga ai an ci nasara, ana ta kwasan ganima. Sai sai Allah ya ce minkum man yuridu dunya, wasu abun duniya ya tsole musu ido a cikin wai sun je kwasan ganima. Ita ce abin da Allah yake nufi da duniya. Ana kwasan ganima, ku zo mu sauka mu ma mu je mu kwasa, ai an ci yaƙi. Shugaban su yace musu a'a, annabi fa ya ce kan mu sauka, ko me zai faru a filin yaƙin nan kan mu sauka, annabi ya aje mu anan mu tsaya. Sai shi dan irin da ya wuce a suka ce to ku dai in za ku tsaya sai ku ci tsayawa, mu kam za mu je mu ɗebo ganima. Shikenan sai majoritin su sai suka sauka. Akwai wanda suka rage suna tsayawa, amma kuma adadin wanda ya rage ba zai iya outmatching ɗin rundunar Khalid bin Walid. Saboda da Khalid ya ga sun sauka ya samu dama yanzu, kawai sai ya taho da runduna. Wanda suka rage ya crushing ɗinsu, kawai sai zamanin musulmai sun samu kansu cikin kaman tsaka mai wuya. Rundunar Khalid ta baya, kuma ga waɗancan ta gaba sai aka sa su a tsakiya. Nan ne sai aka samu matsala, har aka yaɗa jita-jitan ai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba taɓa zuwa yaƙi an yi tunanin annabi ya mutu ba sai yaƙin Uhud. Jita-jita sosai cewa ai annabi ma ya mutu. To me ya kawo musu wannan matsalan a yaƙin Uhud? Saba ma Allah da manzon Allah. Annabi ya ce ku tsaya nan ka kusa, sai suka so. To kaga duk yayin da annabi zai ce kai abu kaki, to ka riga ka siyan ma kanka cikin matsaloli. In matsala yanzu ka fara gani, in dai annabi zai ce kar kai to ga riga ka sai bakan ka take din matsala. Kuma duk abin da ya biyo baya kaka ce anna hada, Allah ya ce kul huwa min indi anfusikum, kai ka dama kanka. Ba annabi ya hana ba, Allah ya hana, annabi ya hana kai, to dole a samu matsala. To shine Allah yake ce musu wa atiiu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kaga nan sirri biyu ayan take kunshe da shi. Sirrin farko shine yin ma Allah da'a da manzansa, dole sai an cika wannan za a samu nasara. Akwai wani yaki da sahabbai suka je, an babda yaki ba a samu nasara ba. Shine komandan yakin ya zo ya kalla ya ce kai mu duba kanmu, mene wata sunna ce ba mu aiki da ita ne. Mu duba kanmu mu ga wanda ne muke da shi na la ila shi yayi delay din wannan nasara. Mu duba, da aka duba sai aka ga ai ba ni aswaki. Aswaki yace to maza kowa ya kare ikin aswaki, to ai ta aswaki. Ana rikan aswaki, kaga sunna ce mai muhimmanci malam, muna saka shi da kaga har da azumi ma muna saka shi. Annabi yana aswaki har da azumi. Ita ce sunna ta karke ma da annabi ya dabbaka ta bar duniya. Sunnan karke da annabi yake nan, daga ita sai koma zuwa ga Allah. Ina aswaki yana jinya, kanin na Aisha Abdurrahman ya shigo ɗakin da aswaki a hannun shi. Annabi ya ga aswakin bai iya magana saboda zafin ciwo, ya dai bi shi da ido. Mana da ta gane yana so, ta tambaye shi kana so ne alama, sai ta karba ta tattauna mishi, sannan ta bashi.
yayi wannan aswakin daga nan kuma shikenan ya koma zuwa ga yasa suke cewa an kana son kaji me sunna na karke da annabi yayi shine aswaki sunna ne mai muhimmanci kwarai annabi yana cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli wudu ko inda kulli salat ko ma kulli wudu duka nasu sunna yayin kowace alula ko yayin kowace sallah da na sa aswaki ya zama compulsory sai kai kafin kai sallah in ba dan kan tsananta ma al'umma kaga wannan yana nuna mana muhimmanci shi to kaga to waɗannan bayan Allah sai suke ganin ai aswaki da muka yi rauni da yi ne shi yasa aka samu delay na nasara ana samu aswaki ana da aka koma filin daga kawai din nan suka samu nasara a yaki kaga duk wannan yana daga cikin abin da ayar take nuna wa yi ma Allah da'a da manzansa ayi yakin yadda Allah ya ce a bisa dokokin Allah a manhaji da Annabi ya karanta ka a wuce iyaka a wurin yaki ka a yi barna kar a yi ta'adi kar a saba ma Allah akan ka'idoji da Allah ya gindaya na yaki a kiyaye ku to sai sirri na biyu da ayar take dauke da shi shine wala tanazu fa tafshal anan kuma wato don ni na yaki abubuwan da ba a so da an yi su matsala ne shine jayayya dole rindina su samu haɗin kai dole musulmi kalmar su zama to ɗaya kar a samu jayayya sai abu na uku Allah ya ce wasbiru ku yi haƙuri nufusakum ala ta'atillah ku haƙurtar da rayukan ku kan yi ma Allah da domin ku sani inna Allah ma'a sabirin lalle Allah yana tare da masu haƙuri bil auni wan nasri wat ta'yid Allah yana ba su nasara yana ba su taimako yana karfafar su waqsha'u li rabbikum wahda'u lahu to ku kankantar da kanku ku risana ku gurfana ga ubangiji to kaga wannan wasbiru din yana da alaka da fasbutu tun tafarruqo ala talazina musbiru wa sabiru as-sabr dole ne a filin daga innama an-nasr ma'a as-sabr ba a cin nasara sai an yi hakuri kuma Allah ya ce inna Allah ma'a as-sabirin Allah yana tare da masu hakuri idan duk yayin da za a zo karawa to ba kawai zaka ce ai mun Allah na tare da mu bane a'a akwai kuma wasu ka'idodin da sai ka cika ba zaka ce kawai Allah na tare da mu ba bayan kuma abubuwan da ake son abin la dubba da sharuɗan samun nasara duk baka yi su ba ka miƙe ka ce kawai Allah na tare da mu ba haka Allah yake shi yanzu kafirai da su za su fi ku hakuri a filin daga su za su yi nasara duk da su ne kafirai ka'ida saboda haka akwai wasu ka'idoji wanda ya cika su to shike samun abin da ake ba kawai ka dogara da cewa Allah na tare da kai Allah na tare da kai kuma ya ga maka ka'idojin samun nasara yace kai kaza ana samun nasara an yi kaza ina bada nasara ga wanda yake kaza da wanda to waɗannan abubuwan kai su tukunna sannan sai ka hada da roƙon Allah ya bada nasara sai a samu nasara amma ka'idoji da sharuɗan samun nasara duk ka aje za gefe kuma ka ce Allah na tare da kai zai yi ba ya ce maka wasabiru dole sai ka kuma kiyinka hakuri ina fatan mun gane sai ka kuma kiyinka a ko ina ne ba a kasuwa ne abokin takararka na kasuwa sai ka bi shi hakuri da ya bi ka hakuri shi zai galaba a kai a wurin aiki ne a duk inda ka samu kanka ba dole ka fa hakuri to nasara yana tare da mai hakuri ne sai Allah ya ce ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون
Allah ya ce daga cikin hane-hane da ake hana mu kar mu aikata su fa a yayin da muka fito yaki. Haka zalika al'amuranmu na yau da kullum ma waɗannan abubuwa suna hana samun nasara. Mun ji an hana mu at-tanazu, jayayya, ana son mu haɗa kanmu. To nan ma sai Allah ya ƙara da wani hani yace wala takunu kal ladina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas. Kar ku kasance kaman waɗannan da suka fito daga gidajensu bataran cike da girman kai wa ri'a'an nasi da kuma son burge mutane, shine son su yi riya mutane su gansu. Anan Allah yana magana akan Qurayshawa ne, su Abu Jahal. Dan yayin da suka samu labarin annabi ya fito zai tare ayari da Abu Sufyan ke jagoranta ta kayan fataucin Qurayshawa, sai suka yi rinduna, suka haɗa kuɗaɗe aka fito, domin asali fitowansu don su zo su tsare, su ba wa kuɗinsu da dukiyarsu da Abu Sufyan ke tafe da ita daga Sham don su ba ta kariya. Shi ne asalin manufan fitowa. Abu Sufyan da ya samu labarin annabi da sahabbai sun fito za su tsare shi, sai ya bi ta zagayen wannan Jabalul Akbar ta gaban teku, sai ya samu wata hanya ya wuce. Me kon ya biyo hanyar daga Sham, hanyar shi mafi sauki shine ya miƙo straight kawai ta Madina ne, ta yankin Badar, ta nan zai biyo shi. Ga wanda ke tahowa daga Sham hanyar ya fi sauki. Amma jin an sanya annabi ya yi shirin ambush za ta shi da sahabbai, sai ya zagaya ya wata ɓarauniyar hanya ta gaban teku sai ya gudu. Su kuma daidai rundunar su Abu Jahal mushrikai sun taho har sai da suka zo Juhufa, miqatu ahlul Madina ko sun kawo nan, sai Abu Sufyan ya aika da wasiƙa a gaya musu cewa to dukiyar ku tasha na tsere ba a same ni ba, saboda haka tunda dama kun fito tsare dukiyanku ne, kuma yanzu dukiyar ku tasha, ina ga ba sai an yi yakin nan ba ku koma gida kawai. Lokacin da suka yi so Jufa, lokacin wannan wasiƙa ta Abu Sufyan ta zo musu cewa to kawai tunda abin da ya fito da ku dama kuɗin ku ne ya sha, to ai a koma. Abu Jahal ya ce ina, ba za mu koma ba hatta nari da Badar, har sai mun kai Badar. wa naqilul aju, mun yanka ko mun soke raƙuma, mun ci nama, mun sha giya, mawaka da makaɗa da ƴan mata sun mana rawa an taka, sai mun baza kafatu. in ji Abu Jahal. Wata ma'u bi masirin al'ar, yace Larabawa sai sun ji labarin wannan fitowar nan, duniya sai ta san irin wannan fitowar da muka yi, kuma kowa sai ya yi shayin mu daga wannan fitowar, ba wanda zai ƙara takala. To kaga shine waye ta kunu kallazina karaju min diyarihim baqaran wa ri'a'an nas, cike da alfahari da nuna isa da kuma nuna ma mutane cewa mu ba mun kai. Abu Jahal shine fir'auna hadhihi al-umma, fir'auna wannan al'umma. To kuma kaga shi yasa annabi yake yawan ce mana mu dinga kallon wa zamu yi tarayya da shi, domin wani yana iya influence da ra'ayinka ya kai ka zuwa ga halaka. Saboda ka kullum ka dinga zagaye kanka da mutanen kirki wanda za su ba da shawara na ƙwari. To amma kuma kasancewa ana da manya-manyan matsiyata irin su Abu Jahal, sai ya influence din mutanen gaba daya, sai ya influence din. Al-Aqnas bin Shuraik daga cikin Banu Zuhra, shi kadai ne ya ja da Abu Jahal, kuma yi nasara akan shi a wannan. Dan zama akai ana ne, mitin aka zauna ana yi to gashi Abu Sufyan ya ce dukiyar mu da yanzu ya za a koma gida kawai. Abu Jahal ya ce ina, an ce mun je,
sai mun nuna mun isa. Al-Aqnas ya ce a'a mu dai kam gida za mu ko wannan yakin ba za a yi da mu ba, mu dama abin da ya fito da mu dukiyarmu, kuma dukiyarmu ta sha ba za mu je ba. kuma shine komanda na Banu Zuhra, domin kusan Larabawa an za a je yaki to kowace clan akwai komandan sa, kowace clan akwai command, wato battalion ne battalion. Kaga man ko a yanzu ai sojoji kowanne battalion akwai wato komandan kowanne battalion, to haka kowane gida ko kowace kabila shugabanta shine komandan wannan battalion. Yayin da komandan battalion din yace ba za mu yakin nan ba gida za mu koma, to duk sojojin battalion din nan nashi ba za su koma. Saboda haka Al-Aqnas yace ina ai mu wallahi ba za a yakin nan ba, tunda kudin mu ya sha, abin da ya fito da mu kenan gida za mu. Ya kwace kabilan Banu Zuhra, adadin su ya kai mutum 300. Daga cikin dama asali su 1300 da suka fito daga garin Makka. To kaji dalilin da yasa ake ce maka kafirai adadin su da ya wuce 1000 ba. Ai Aqnasu shi ya kwace ragowar 300 da suka hausa ma. Yayi gida da sai ba za su. Haka wanda suka so su ja an ce har Banu Hashim da suke cikin tafiya. Kaga wannan ɗan gidan su Annabi kenan. Da lokacin ba su musulunta ba sun so su ja Abu Jahl ce ina isa ba. Da kula shine wannan bakaran wari'a annas. Annabi dama da gansu ya ce ga Qurayshawa dan sun fito muku da duk wani kaifin su da adadin su, yuhaduna Allah wa yuhaduna rasulahu, sun zo dan su kange addinin Allah, su yaki Allah, su yaki manzon, saboda tsananin adawa da kiyayya, bakar kiyayya da suke da shi ga Allah da manzonsa da addinin Allah. Wannan ya kara ingizo su, shine Allah ya ce to wala takunu kafu zama irin su. Don kaga at the end wannan mummunan manufa na alfahari da ji da kai da nuna ma mutane mun kai, daga karshe ai shi yasa na daga cikin sababban da yasa suka fadi a wannan yaki. Da kuma Allah yana ce muku duk in za ku je yaki ka kusa alfahari, kar ku sanya riya, kar ku sanya burge wani, ku kankan da kanku ku nufaci Allah a ayyukanku, kar ku sake ku yi alfahari, domin da kayi alfahari a yaki to kana faɗi, nasara Allah yana kwace ki daga hannunka. Allah bai san alfahari. Inna Allah la yuhibbul farih, inna Allah la yuhibbu man kana muhtalan fakhur. Allah baya san mai alfahari, Allah baya. Shi yasa ma a yakin Hunayn wannan darasin ya faru ga sahabbai a yakin Hunayn, da ya sanya nasara ba ta samu ba a farko sai daga baya. Saboda a yakin Hunayn Allah ya ce wa a'jabatkum kasratukum, yawanku, domin musulmai sun fita yakin Hunayn da yawa, domin an yakin Hunayn ne bayan fatahu Makka. To bayan an yi fatahu Makka da yawa sun karɓi musulunci, adadin musulmi yayi yawa, to akwai bakin musulunta da yawa. To shi yasa adadin yayi yawa, har suke cewa in dai dan yawa ne a yau ba za a yi galaba a kanmu ba. Lan nuglaba al-yawma min kafa, in dai yawa ne to yau sai dai mu za mu nasara kan wannan. Shi Allah ya ce in a'jabatkum kasratukum, yawan ku sai ya ba ku yake burge ku, kuke ganin yawan ku wani abu. Allah ya ce walan tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat. Yawan naku bai wadatar da ku komai ba, kasa sai muku kunci duk fadin ta. Sai aka samu sahabbai da kuma wasu daga cikin musulmai suna rugawa da kafafunsu. Sai da Annabi ya sa sahabbai aka dinga kiransu, ya ku bani wane ku dawo, halumma ila rasulillah. To shine fa sannan sai suka dawo suka ƙara wato ainihin jan daga, sannan daga baya Allah ya bada nasara. To kaga ashe din an samu alfahari ga runduna, to wannan alfahari da yawa, alfahari da ƙarfi, alfahari da kaza to yana sa Allah ya karye. Allah baya son girman kai, Allah baya son alfahari, Allah baya son alfahari. Kuma kaga na daga cikin abinda zai karya kasan America a yau ke, na daga cikin wato tikitin rugujewar America a yau alfahari da take da shi.
musamman shi wannan mahaukacin da ke jagorantar yana da ji da kai, yana da alfahari. Ai mun yi kaza a duniya ba runduna da za ta iya wannan kazan in ba rundunan Amerikawa ba. Duk abin da sai ya faɗa yana brage cewa mun yi kaza, mu ne kaza, ba runduna irin ta. To kaga wannan yana ta silent din rugujewan Amerika ne gaba daya, sai Allah ya karya ta. Ko dan wannan alfahari da suke yi sai Allah ya karya su. Balantana kuma sauran abubuwa na dalilan rugujewa ga sunan kafirci, iyakan addinin Allah, zalunci, yaɗa barna da fasadi a doron ƙasa. Duk waɗannan dalilan rugujewa ne. To ka ɗauki alfahari kawai da suke ji da kansu, wannan ma yana sa su mushi. To shine Allah yake hana mummune cewa kar ku zamanto kamar waɗannan da suka fito suna alfahari, suna nuna kansu, wa yasudduna an sabilillah, suna son su kange mutane gabanin tafarkin Allah. فهذا مقتلهم الذي خرجوا إليه wannan shine manufar da yasa suka fito mun gani ko sai Allah ya ce wallahu bima ya'maluna muhit lalle Allah ya kara da sanin duk abin da suke aikata duk abin da suke yi Allah ya sani sai Allah ya ce wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum kuma ku tuna lokacin da shaytan yake kawata musu da ayyukansu shaytan sai yake kawata musu aikinsu yake sa suna ganin sun burge kuma sun isa wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas yace a yau ba mai galaba akan ku cikin mutane wa inni jarul lakum kuma ni din nan na ba ku lamuni na ba ku aminci aka ce shedan ya zo musu ne a cikin suran me ke da suna Suraqa bin Malik bin Ju'shum daga cikin Banu Bakara bin Kinana. A zamanin jahiliya Qurayshawa a wannan zamanin suna da abokan gaba kaman ka ce ne akwai bangaren America da Rasha akwai rigima to sai Amerikawa su kwashe sojojin su za su je yaki misali mu ce Afghanistan kaga sun bar kasan su to sun zo za su fita sai suke tunanin to yanzu kan mu zo mun kwashe sojoji America da zaga ta kai mana hari ta baya to shine abin da Qurayshawa suka bi tsoro yanzu zamu taho Madina kuma ga Banu Bakara mana rigima da su kar mu zo mun fito Banu Bakara ta mamaye mu ta shammace mu ta kawo mana hari mu kuma muna nan muna kokarin rigima da musulmai Banu Bakara na ta bayan mu za su kawo mana hari to wannan aka zauna ana mitin tun a farkon fitowa daga Makka din ake ta wannan mitin din yanzu ya za a yi a fito ne ko a raba rundunan biyu wasu su tsaya wasu su taho shedan dan ya halakar da su sai ya zo musu a suran Suraqa ibn Malik Suraqa ibn Malik kuma shine sayyidu Bani Bakar ko sayyidu Kinana yana daga cikin manya-manyan hakimai masu fada aji na kabilar Banu Bakara to sai shedan ya zo musu a suran Suraqa ya ce musu ba dai ni ne sarkin Bakarawa ba ni ne dai Donald Trump ko to na ba ku lamuni America ba za ta kawo muku hari ba ko rushe ku je ku yakin ku ka ku da mu wa inni jarul lakum ce ni na tsaya muku Bakarawa ba za ta yake ku ba ku tafi shedan ne ba Suraqa din bane ya dai zo musu ne dan ya zaga su in giza mai kan turuwa ne musu saboda shi shedan ya san akwai matsala a gaba shedan ya san da matsala za a je ba yaki ne da annabin Allah yaki ba da addinin Allah rundunar Allah ce wa za a je yaka kaga ko shi dan aya zan da matsala ya zan ba za ka nasara a wannan yakin ba yace wa inni jarul lakum ni ina tare da ku da ma shi dan abu abin da yake so shi ne ya ingina mutane zuwa wutan jahannama kawai to yanzu ya samu customers din shi sun taho su kuma suna son su ja da baya kaga zai losing client ko sai ya zo ya fito a suran Suraqa yace a kai ka kuda mu indai dan Bakarawa ne ku sai ba komai ai ko suka samu karfin gwiwa suka fita yace inni jarul lahu yace falamma tara'atil fi atani Suraqa yana cikin su san dauka Suraqa ne nan ko shedan ne da shi aka zo Badar rindina ta fuskanci rindina yaga annabi yaga Abubakar yaga Umar kai sai kuma yaga mala'ika Jibril da Mika'il sun zo da su za a yaki sai falamma tara'atil fi atani yayin da ya ga rindunoni biyu ya ga rundunan Allah ai aka ce na kafa ala aqibai sai ko yuga da ku sai aka Suraqa kawai ya ja doke shi ya ce to ni dai ba ni cikin wannan yakin na
kaga ya riga ya kawo su filin daga ko yanzu qara'atul bi'ata ne kaga wannan maganan fasa yaki dole sai an yi an riga an fuskanta na kafa ala aqibai sai ruga wa qala inni bari'un minkum yace ni ba ko inni ara ma la tarawna ni ina ganin abin da ba ku gani inni akhafu Allah ni ina tsoron Allah wai idan yake ga musa sai ni ina tsoron Allah wallahu shadidul iqab Allah ne tsananin hukuma ne kaga shi dan ya zuga su ya kai su ya baro su Allah ya tsare mana imani to kaga wannan a inni arama la tarawna suka ce ai mala'iku ne da ya gani ga rundunan Allah sun sauka kuma Allah ya karfafa rundunan musulmai da tawaga ta mala'iku to sai mu tsaya nan saboda na dan mai samarai ne ban karanta shi harfan bi harfin saboda mutanen mu ba su zo ba yau ko the verses we studied today are talking about the reasons and the things requirements for victory. For you to be victorious, there are certain conditions and certain requirements that you have to fulfill them before Allah will grant you victory in anything you are doing. But most especially, the topic of discussion is the Battle of Badr. Allah subhanahu wa ta'ala is telling the companions after the battle, it's like there are lessons, moral lessons learned after the battle of Badr. Allah subhanahu wa ta'ala told them, oh you who believe, if you meet your enemies in a battleground, Allah said the first secret of victory is hospital. You must endure. You must be consistent. You must plant firm your feet. You must have steadfastness before you be victorious. Once you happen to be weaker, then the other party will defeat you. So the first thing that you must have as sabat, you must be consistent. There will be no, back of or retreat. Unless you must forward ever. This is one of the secrets of victory. You cannot say, we are the armies of Allah. Armies of Allah, then you have to do what Allah said you should do before you get victory. Just name of the armies of Allah, we are Muslim, will not give you victory. If the other party are doing the reasons and the things to be victorious more than you, then they will defeat you. So Allah said, first of all, you have to plant your feet. You must not retreat. Allah said, Wadhkurullah. The second secret of victory is remembrance of Allah. Make frequent remembrance of Allah. Al-Dhikr. Allah said, make dhikr. Invoke Allah. Magnify Allah. Exalt Allah subhanahu wa ta'ala. Pray to Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikrullah is one of the reasons for you to be victorious in everything you do. So this secret, don't only apply them on the battle, no, in our day-to-day activities. Are you getting that? It applies to everything you do. These are the keys of every victory, and these are the keys of every success in life, not only in battlefield. You understand? You must apply steadfastness in everything. You must be consistent, you must be determined, you must dedicate yourself. You must be serious. You must not retreat in what you believe in. And secondly, Allah says, you make remembrance of Allah, invoke, magnify Allah, exalt Allah, pray to Allah. Allah said, for doing such, you will be victorious. Then Allah said, another secret of success is obedience to Allah and His Messenger. Allah said, obey Allah and the Messenger of Allah. If you disobey Allah, one disobedience can be reason for your defeat in a battleground. One disobedience. Are you getting that? One disobedience can cause your defeat. If one person or group of people in the battle are to disobey Allah, one disobedience can lead to you being defeated. Allah said you must obey Allah. So even in your life, if you are seeing problem, Allah said don't say where is this coming from. Allah said it's from you.
You caused it upon yourselves. You are the reason why you are seeing problems or obstacles, tragedies and calamities. Allah said it's because as a result of your deeds. Bima kasabat aydin nas. It's because of what you do. So therefore, if you don't want problems, then don't disobey Allah. Disobedience to Allah is like you are inviting problems upon yourselves. You obey Allah and the Messenger of Allah. Another secret and key of success, Allah said there must be unity. Unity. You must have discipline and unity. Allah said you should not be having misunderstanding or confrontation among yourselves. That can cause disunity among you, and your strength will go. It will weaken your army, your military. It will weaken your battalions. When there is misunderstanding and conflicts among you, then it will cause weakness. So Allah said you cannot be successful without teamwork and unity. You must have teamwork. You must be united. Allah said if you are to do that, you obey Allah and the Messenger of Allah, and you magnify Allah subhanahu wa ta'ala, you unite yourselves, then Allah said you should be patient. Another key of success is patience. You must be patient. You must have tolerance and endurance in everything. You must endure. Because Allah is telling the companions that if you feel the pain, they also feel the pain. Meaning your enemies are also feeling the pain. If your body is shedding blood, you feel the pain when you are being cut. Blood is coming. Your enemies too are shedding blood. They also feel the pain, the way you feel the pain. So therefore, you must endure. So if they endure the pain more than you do, then they will defeat you. Despite being the army of Allah, you must power them in what? Patience. Sabir. Because Allah said, Inna Allah ma'as sabirin. Indeed, Allah is with those that are patient. The patient ones, Allah is always at their side. So in everything you do, you cannot succeed without being patient. You must endure, you must be patient. Exercise a little more patience. The more things are worse, the more, the end is coming and is approaching, and it will be easier for everything. So Allah said you should be patient, you should endure. Without being patient, Allah, you will not succeed. In everything you do, in this business, in this work, everything. Even in your da'wah, as a da'iyah. In your business, you cannot succeed without being patient and endurance. Allah said, among the secrets of success, especially in the battlefield, Allah said you should not do as those that disbelieve in Allah are doing. The way the Quraysh, under the leadership of Abu Jahl, marched out of Makkah to come and fight the Prophet and the Muslims at Badr. And they are doing that out of what? Out of bragging and pride. Being proud of themselves. They want to show off. They do it out of pride and show off. Allah said, whosoever is going to do that, then is going to be the reason for his defeat. Allah does not like, Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Inna Allah la yuhibbu al-farihin. Allah does not like people that are proud and arrogant. Allah does not like them, and He will never grant them victory. They will be defeated mercilessly, because Allah wants to show them that who are you? You must be humble. You humble yourself to Allah subhanahu wa ta'ala. Don't think I am the almighty superpower of the world, like the way Donald Trump is doing today. What our army has done, no army in the world can do it. You see, he's bragging, arrogant, he's being proud of his army. Our army, no army can do what we have done. We have just executed an operation that in the whole world no army can do it. You see, this is just buying ticket of their defeat, because Allah will destroy them. Any army that is arrogant and proud, Allah will defeat them, because victory is from Allah alone.
Are we getting that? Victory is from Allah. So Allah does not like people that are arrogant and proud. You should never be proud in anything you do. Are you getting that? You must humble yourself. Even if you are getting the victory, give the credit to Allah. Give the credit to Allah. All who are min indillah, it's from Allah. It is Allah that gave us this victory. It is Allah. Allah wants us to be humble. So if we want to defeat our enemies, we must be humble. Allah said we should not do as those enemies are. You know, the Quraysh came out of pride. And Allah is aware of what they do. So they were defeated. And Allah also told us about what the devil has done to them. You know, the devil, he is one pushing the Quraysh to come and fight Allah and the messenger of Allah in the battle of Badr. The devil go extra mile. And he revealed himself in human form. The devil. The way you know how desperate is the devil to push them to hellfire. You know they are going to hellfire directly now. What is the final destination of the person fighting Allah and fighting the Prophet sallallahu alaihi wasallam and the army of Allah? As he dies, where is he going to? It's hellfire. And you know that is the primary assignment of the devil, to carry everybody. إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. He wants everybody to go to hellfire. So the devil is so desperate. They were thinking of their enemies, Banu Kinana, Banu Bakra. They have enemies that they have, ancient war among them. So as they are marching out of Makkah, they are thinking that what if our enemies are to come and attack us from behind us, meaning at our back? Meaning we are going to be fighting two sides. Are you getting that? We are coming to fight these ones at Medina. Then what if after leaving Medina, our enemies will come and attack us from behind? So they are like hesitating. Are we to go further or no? When the devil see that they can vote not to go and fight the battle, and he is so desperate to push them to hellfire, he revealed himself in human form. In the form of Suraka ibn Malik. Suraka ibn Malik. And Suraka happens to be the leader of that clan that are fighting them. So the devil revealed himself in the form of the leader of their enemies, to give them assurances. La ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. That is what the devil is telling them. I have given you, peace and assurance that our armies will never attack you. In fact, I am going to accompany you to go and fight this battle. So he accompanied them to Badr, thinking that it was the leader of their enemies, not knowing that it was the devil. When the two armies faced each other, فَلَمَّا تَرَأَتِ الْفِئَتَانِ, Allah said, نَكَفَ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ. Then the devil, Suraka, in the form of Suraka, now carried his horse and started running. وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِّنكُمْ. Said, today I am not going to be part of this. I'm not part of this. إِنِّي أَرَى مَا لَا تَرَوْنَ. I am seeing what you are not seeing. Because they are seen Angel Jibril and Mikael among the army from the heavens sent by Allah to support the Muslims. You understand? So the devil used to see them. He saw Jibril and Mikael. He cannot face that army. So he runs. Inni aghafullah. I'm even afraid of Allah. I fear Allah today. The devil is telling me. Inna Allah shadidul iqab. Allah is very severe in punishment. So he left them. So you can see how the devil can push somebody to hellfire and withdraw. That is how he does. That is what he has been doing from day one. And that is what he will keep doing till the end of the day. So may Allah protect us. So we should try not to be arrogant. We should also do our best not to follow the devil. We should always follow Allah and the path of Prophet Muhammad and the path of the believers. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is the end of today's study. We'll continue from there tomorrow. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.